manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan zai fara kabbarar harama yana daga hannaye, idan zai je ruku'u yana daga hannaye, idan ya taso daga ruku'u ma yana daga hannaye. Nawa kenan? Uku. Don haka a farko mun yi Allahu akbar na kabbarar harama, idan za a je ruku'u ma za a sake daga hannu Allahu akbar kafin a yi ruku'u, idan aka taso ma sami Allahu liman hamida za a sake daga hannu. An fahimci waɗannan? Yau za mu je ruku'u. Me ake nufi da ruku'u? Ruku'u shine dukawa mutum ya sunkuya yana kallon ƙasa, kansa yana kallon ƙasa amma bai je ƙasan ba, hannayensa suna kan gwiwoyinsa. To a cikin wannan hadisin da muka karanta na Abu Humaid ya ce mana a ruku'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amkana yadaihi ala rukubataihi, ya tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Ma'anarsa shine kada ka yi haka kawai ka shafa gwiwoyin, kar kuma ka yi haka irin yadda waɗansu suke yi, a'a ka ɗora hannayenka haka, sannan kuma ka raba yatsun, kar ka damƙe su haka, kar ka yi haka a ruku'u. An fahimta? Ka raba su haka saboda ka samu damar da yatsun za su damƙi gwiwar. Kun ga wannan? Kurakuran da mutane suke a ruku'u guda uku ne. Na farko hannu da gwiwa, na biyu baya, na uku kai. Kuskuren hannu da gwiwa shine ka shafa baka rike ba. An fahimta? Na biyu shine ka rike baka raba yatsun ba sai ka hada su haka. To wannan duka kuskure ne. An gane kuskuren hannu da gwiwa? Sai kuskuren kai shine ka daga kan yayi sama ko ka duka kan yayi ciki. A'a, ana so bayan kan ya miƙe daidai da bayan. Ya bayan kuma ake so shine hadisin da ya ce mana sahara zahrahu, ai hasara zahrahu ko sai ya dukar da bayansa. A cikin wani hadisin sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama sawwa zahrahu hatta law sabba alaihi alma'u, yace da a ce ruwa zai zauna a kansa, da ruwa zai zuba a bayansa da zai tsaya ba zai gangara ba. An fahimta? Shine mutum idan zai yi ruku'u sai mutum ya ce Allahu akbar. Na daidaita? Kun gani? Ta yadda kanka karka yi haka, wasu ya su yi Allahu akbar sai yana kallo, me za ka gani Allahu alamu, wani kuma sai haka. A'a, haka za ka yi ta yadda kan yana daidai kallon wurin da za ka yi sujada ko kuma yana kallon kafafunka. Ana fahimta? Don haka ruku'u kar a yi kuskuren hannu ba a damƙa ba, kar a yi kuskuren baya bai miƙe ba, kar a yi kuskuren kai a ɗaga ko a kwantar. Don haka sai a ce Allahu akbar. An fahimta?